Assalamu alaikum, sunana Yasgamb TV. Ku kasance da gidan Yasgamb TV a YouTube channel. A yau za mu koya muku yadda za ku yi. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba a YouTube channel ɗinmu ya mana subscribe. Duk wanda bai san ba yadda zai mana subscribe ga yadda zai mana subscribe. In ka hau YouTube channel ka rubuta Yasgamb TV ga inda za ka mana subscribe na gunna. To ta nan za ka mana subscribe sai ka zo ka mana like ana. Ga gunda za ka yi sharing nan. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba ya zo nan ya mana subscribe. Mun gode. A yau za mu muku tutorial akan yadda za ka yi ka magance matsalar wayarka ba tare da kayi rasto ba. To ta yaya za ka magance matsalar wayarka ba tare da kayi rasto ba? Ka san wasu wayoyin sai ka ɗora wani application ɗin mai nauyi ko kuwa ya fi ƙarfin wayanka ko kuwa wayanka ta ɗan samu matsala kai kuma baka so ka mata restaurant ko factory. To ta yaya za ka magance matsalar nan? To akwai gunda za ka magance matsalar ba tare da ka mata restaurant ba. To da Allah duk wanda bai mana subscribe ba a nan ma za ka hau da ka hau YouTube channel ga inda aka sa subscribe nan. To ta nan za ka mana subscribe. Mun gode. Yanzu za mu shiga kai tsaye aikin. In ka shiga ka buɗe wayanka haka, wayanka in tana haka za ka shiga menu ɗinka haka. In ka shiga menu ɗinka haka za ka tafi kan, in ka tafi kan setting. To bari mu tafi kan setting. In ka shiga kan setting za ka tafi kan setting direct. Kan setting ga inda gun setting na wannan shine setting ɗin waya. To in ka zo kan setting to nan za ka shiga sai ka danna setting ɗinka. In ka danna setting ɗinka sai ka taho ƙasa za ka zo gun application notification. To bari mu je gun application notification. Inda zai nuna ma gaba abinda ake nufi da application notification inda za ka ga application ɗinka gabaki ɗaya wanda ka yi installing. To ga application notification nan wannan shine application notification. To in ka shiga application notification za ka yi clicking ɗin shi haka. To in ka yi clicking ɗin shi haka zai kawo ma gabaki ɗaya application ɗinka sai ka zo ka danna see all application. Wannan shine inda za ka danna inda za ka ga gabaki ɗaya application ɗinka. To in ka zo ka danna see all application zai nuna ma dukkan application ɗin wayarka. To application ɗin wayarka zai nuna ma in ka zo nan ka danna. To bari ku gani ya buɗe yana gama sacin. To kun ga nan duka application ne inda ina da application ɗin da yake kasa wayata nauyi ko ko wayata tana season. Kuma in ka zo ka mata wannan abun ba tare da sai ka yi rasto ba ko ka san shi matsalar rasto in kai rasto duka wani document ɗinka na wayanka sai ya fita daga kama daga kan application ɗinka akan harkar internet ɗinka da komai da komai sai ya fita. To in ka zo ka mata wannan abun babu abin da naka zai fita. WhatsApp ɗinka ba zai setting ɗin shi ba zai lalace ba abin da naka zai lalace kawai matsalar wayanka da take fuskanta matsalar wayanka tana nauyi ne wajen buɗewa ko in kana amfani da ita ne tana wani nauyi ko tana wani sacin ɗin da ba shi ba ko dai duk abin da take ma. To da ka zo ka danna na ka shiga application see application ɗin nan. To kana shiga inda za ka danna kawai ga wasu ɗagugguna nan guda uku. To su za ka danna kana shiga kan ɗaguggunan nan guda uku to sai ka shige su. Kana shige su to ga inda aka sa resto apps nan wannan na biyun. To kana shiga shi kana danna clicking ɗin nan. To ga inda za ka yi za ka magance matsalar wayarka an sa disable application. To shi kuma wannan abin kar ka ga an sa resto application ba wai yana nufin za ka yi resto ɗin application ɗinka bane gabaki ɗaya. Za ka magance matsalar application ɗinka wanda yake nauyi. Kila wani application ɗin da ka ɗora na wayanka yana da nauyi ne yana sa matsalar wayanka ta inka nauyi ko kuma matsalar wayarka ta riƙa ma abin da ba shi ba. Sai ka kuma ka ga wani application ne wanda yake saka wannan matsalar nauyin sai ka rasa application ɗin. To da ka shiga wannan resto application ɗin kana danna clicking ɗin a cikin resto application ɗin nan za ta magance ma duk wasa matsalar wayarka. In wayarka tana nauyi ko dai tana abin da ba shi ba kana shiga resto application ɗin nan duk wani application ɗinka wanda take nauyi to ta nan ne za ka magance matsalar shi. Duk wani application in application ɗinka duka application ɗin ne da kuke gani na. To in application ɗinka yana nauyi to ta nan ne za ka magance matsalar wayarka. Da Allah duk wanda bai mana ba subscribe a YouTube channel ɗinmu ya mana subscribe kuma ya like ya share. Mun gode.